Ana jin ƙarar iska tana kaɗawa a cikin daji da ke bayan gari. Cikin duhu, wata budurwa tana gudu tana haki. Jini na zuba daga hannunta. Mata da takalmi. Wani murya mai ban tsoro da firgitarwa tana magana daga nesa. Za ki iya gujewa Raliya, amma ba za ki tsira ba. Raliya ta tashi daga barci a firgice, numfashinta yana hawa yana sauka. Jikinta duk yana gumi, sai da ta share hawayenta, kafin nan ta kalli agogo karfe 3 na dare. Ta kasa komawa barci. Tuni ta san wannan mafarkin ba sabon abu bane. Tunda ta baro garinsu, kullum mafarki ɗaya, gudu cikin duhu, murya tana kiranta, jini a hannunta. Raliya ɗaliba ce a Jami'ar Usman Danfodiyo, shekararta ta 2 a sashen Mass Communication. Tana da kyau, akwai nutsuwa, kuma ta san menene soyayya, sai dai bata sake yarda da soyayya ba. Tun daga bala'in da ya faru da Fahad. Fahad sun fara soyayya kamar fim. Yaro ne daga Kano, fari mai hankali, mai kirki, ya riga ya kammala karatunsa a Civil Engineering. Sun haɗu ne a wani taron ɗalibai, inda ya taimaka mata da assignment. Daga nan zuciyarta ta kamu da soyayyarsa. Amma a cikin watanni 6, komai ya canza. Fahad ya fara samun sauyi. Daga fari ya daina ɗaga wayarta, sai ya fara yanke kira. Sai ga wasu tambayoyi masu nauyi. Me yasa yake yawan barin gida da dare? Me yasa yake karɓan kuɗi daga wajen Raliya? Amma bayan ya bayyana inda yake tafiya, sai wata rana ɗaya da Raliya ba za ta taɓa mantawa da ita ba. Ranar Lahadi ce, Raliya tana gida tana karatu. Fahad ya ce zai zo mata, amma sai ta jira awa 2 bai zo ba. Sai kawai ta yanke shawaran zuwa gidan da yake haya domin ta kawo masa abinci. Tana shigowa compound ɗin, ta ji muryar mace da irin muryarsa. Ta yi shiru a bakin ƙofar ɗakin. Na rantse da Allah, ke kaɗai nake so, in ji Fahad. Wannan yarinyar dai kawai wata abar tausayi ce. Ta bani kuɗi sosai, har ta ɗauke ni a matsayin mijinta. Ban taɓa jin soyayyarta ba. Zuciyar Raliya ta buga, duniya ta tsaya, sai zuciyarta ta tsinke kamar an yanke ta da wuƙa. Ta juya da sauri, bata san yadda ta fito daga gidan ba, sai dai ta ji ana kiranta daga baya. Raliya, ki saurara, bari na bayyana miki komai. Amma bata tsaya ba, ta gudu tana kuka kamar ƙaramar yarinya. Bayan watanni 6, rayuwarta ta canza gaba ɗaya. Ba ta son magana da maza, bata yadda da kowa ba, har sai wani sabon malami da ya shigo makarantar mai suna Malam Nasir. Shiru-shiru ne, baya magana, baya dariya sosai, amma idan ya kalle ka, zaka ji ya fahimce ka. Ya kasance yana taimaka mata da karatu. Sai suka fara zama kusa da juna. A hankali Raliya ta fara jin wani abu a zuciyanta. Wannan ba kamar yadda take ji a Fahad ba. Ya fisa sosai kwanciya amma wata rana tana shigowa ofishin Malam Nasir domin karɓar wani aiki, sai ta ga wata takarda a kan tebur. Fahad Suleiman, DSS Investigation File. Zuciyarta ta tsaya, idonta ya ƙara karantawa. Raliya Bashir Target Profile Priority Level Critical. Sai ta juya da sauri. Nasir na tsaye a ƙofa, hannunsa riƙe da bindiga. Kin yi nisa Raliya, tsaya cak a cikin ofishin, tana kallon bindigan da ke hannun Malam Nasir. Kamar numfashinta ya tsaya, kamar zuciyarta za ta fashe. Ta kasa yin magana. Malam Nasir, me yake faruwa ne? Ta furta da ƙyar. Ba malam ba. Ya ce, bindiga ta bata motsi. Sunana Ejen Nasir Yusuf DSS. Mun bibi Fahad tsawon watanni 6. Kin shiga lamarin da baki fahimta ba. Raliya ta kalli takardar a hannunta da sunanta da tambarin DSS a sama. Kafarta ta yi sanyi, ji take kamar duniya ta juyo. Me yasa kuke bibiyata? Ta tambaya da ƙyar, muryarta na kirma. Nasir ya ajiye bindigar a gefe. Kamar yadda nake ganin ki yanzu, ba ke kika nemi wannan ba. Amma Fahad yana cikin wata ƙungiya mai haɗari. Suna amfani da so da tausayi domin su raunana mutane irinki. Ya fitar da wata takarda daga cikin durowa. Ki karanta wannan. Raliya ta karanta Project Zaria, Psychological Targeting Through Romantic Manipulation. A ƙasa akwai hotonta da na wasu mata 6. Ta rintsa ido, kuka ya fara tasowa. Fahad ya yi amfani da ni, ya sanya ni cikin wannan haɗarin? Nasir ya girgiza kai. Ina da bayanai da basu kamata ki sani ba. Kin gani kin ji, kuma yanzu rayuwarki tana cikin hatsari. Fahad bai barki ba, yana bibiyarki har yanzu. Ƙarar waya ta katse su, sabuwar namba. Sai Nasir ya ɗaga hannu da sauri, kada ki ɗauka. Amma kafin ya ƙarasa maganar, ta danna accept.
Raliya, muryar Fahad ce, lafazi mai ƙwarara zuciya. Kin yi nesa da ni, amma ba na nesa da ke. Gaban Raliya ya faɗi. Na fi Nasir, na fi DSS, kuma na fi ƙarfin duk wani sirrin da suke da shi. Ki bani minti 5 in ganki. Idan ba haka ba, rayuwar 'yan uwanki za ta canza har abada. Sai shiru, za ki zo ne ko in fara? Tuni aka kashe wayar. Nasir ya kalle ta, ya san komai. Wannan lamarin ya fi soja da bindiga. Yana da bayanai, yana da sirri, kuma yana da kishin kansa, amma zai zo. Raliya ta girgiza kai, hawaye na zuba. Ba zan bar wani ya mutu saboda ni ba. Nasir ya furta da ƙarfi, to yanzu mu je, dole mu ɓoye ki. Amma kafin su fita, ƙarar fashewar abu ya cika ofishin. Tagar gaban ofishin ta tarwatse. Wani abu ya shigo da sauri, kamar kwalban gas, hayaƙi mai wari ya mamaye ɗakin. Nasir ya zaro bindiga, yana ƙoƙarin rufe Raliya, amma kafin ya harba, wata murya mai razanarwa ta fito daga waje a gefe. Na gaya muku, zan karɓe ta, ko da sai na jefa gari cikin duhu. Sai wutan ɗakin ya ɗauke. Kowane abu ya faɗa cikin duhu. Ana jin ƙarar numfashi cikin tsoro. Wani hasken fitilan hannu ya hasko fuskar Raliya, idonta jajaye, tana kuka, tana ƙoƙarin buɗe ƙofa. Sai ƙarar bindiga a gefe, sai ƙarar murya daga cikin duhu. Raliya, kin zabura? Amma duk inda za ki je, ba za ki tsira ba. Bayan mintuna 20 an samu su Raliya da Nasir a wani gidan da ke bayan anguwa. Gidan DSS ne na ɓoye, wanda ba a san da shi ba. Har yanzu Raliya ba ta gama fahimtar inda take ba. Tana ji kamar tabarma ce da ake ja daga ƙasa. Nasir na duba wani fayil, yana bin diddigin lambobin da suka kira wayarta a baya. Fahad yana da damar da mu ba mu da ita. Raliya ta ce da murya mai sanyi, wai menene gaskiyar abin da ke faruwa? Me yasa nake da muhimmanci haka? Sai ya juyo, kin tuna lokacin da kike tare da Fahad? Kuna hira game da wani babban ɗan kasuwa da aka kashe a Kaduna? Ta gyaɗa kai, a hankali, mun taɓa magana a kai. Na faɗa masa cewa mahaifina ya san mutumin, ya taɓa yin kasuwanci da shi. Shi kenan, Nasir ya ce, wannan shi ne kaskon da ya tono ruwa. Fahad ya san cewa mahaifinki yana da wata kaset ɗin tattaunawa da marigayi, inda ake ambaton wani babban ɗan siyasa da DSS ke nema. Wannan kaset ɗin na cikin gidanku. Raliya ta dafe kanta, amma mahaifina ya rasu shekaru 2 da suka wuce. Amma kaset ɗin ba a rasa ba, kuma Fahad yana zaton ke kika gada ko kina da labari. Ta faɗa kujera, kuka ya kuɓuce mata. Yanzu fa duk wannan soyayyar, duk labarin da ya bani, duk motsin da na yi, ba komai bane illa wasa. Nasir ya ɗan yi shiru. Akwai wani abu da ya canza game da Fahad. Akwai rahotannin da suka nuna bai bi umarni ba. Yana kare ki fiye da yadda aka tsara. Raliya ta ɗago kai. Kamar me? Wata rana da aka shirya kashe ki a cikin haɗarin mota a Zaria, Fahad ne ya aika saƙo, ya hana hakan, ya sauya hanya. Haka ma lokacin da aka shirya za a sace ki daga makaranta, shi ne ya canza jadawalin. Shiru ya ratsa ɗakin, sai murya ta fito daga rediyon wayar da ke gaban Nasir. Sauti mai ƙarfi, mai sanyi, mai sosa. Ban taɓa son ki da wasa ba Raliya, amma gaskiya bata cika ceton mutum daga bala'i. Nasir ya kai hannu zai kashe rediyo, amma Raliya ta riƙe shi. Barni in ji. Zan zo, ba don in karɓi kaset ba, sai don in kare ki daga DSS da kuma kaina. Na koyi son ki har ya wuce aiki, kuma yanzu za mu gamu da juna da gaske, ba kamar da ba. Washe gari ana shirye-shiryen jigilar Raliya zuwa Abuja, inda za a ɓoye ta gaba ɗaya. Amma lokacin da suka kai motar DSS babu Raliya. Saƙon da ta bari a ɗaki yana ɗaure a kan gado. Ba zan ci gaba da rayuwa cikin tsoro ba. Idan gaskiya na da ƙarfi, sai ta kare kanta. Zan nemi Fahad, ba don na yafe ba, sai don in fahimta. Idan ba ku ganni ba nan da kwanaki 3, ku yi watsi da ni. Sai dai ku tuna, ina ƙaunar ku. Ta tare wata motar haya.
tana fita daga cikin gari. Da daddare, Raliya tana cikin kujerar baya, tana kallon titi, idonta yana cike da hawaye, hannunta riƙe da hoton Fahad. Sai wani murya ta bayyana daga kujerar gaba. Mun riga mun fara Raliya, amma yanzu za mu ƙare ne. Ta ɗago kai a razane. Murya ta fito cikin duhu wanda ba za a iya ganin fiskar ba. Rana mai fitar da zuciya, amma a cikin zuciyar Raliya akwai duhu mai nauyi fiye da gajimare. Tana zaune a bayan mota. Cikin shiru, muryar da ta ji daga gaba ta sake maimaituwa a cikin kunninta. Mun riga mun fara Raliya, amma yanzu za mu ƙare ne. Tana ƙoƙarin fahimta, ko wannan muryar na gaskiya ce, ko kuwa wani sabon wasa ne. A hankali ta matsa gaba, cikin duhun mota, ta hango fuskar Fahad. Duk da fari ne, amma fuskar tasa ta nuna rashin bacci da damuwa. Ido biyu da suka saba da dariya, yanzu su ne cike da damuwa. Me kake nufi da wannan dukkanin shirmen Fahad? Ta tambaya, murya mai tsananin ƙarfi. Ya kalle ta ba tare da ya motsa ba. Na fara da umarni, amma na ƙare da jin ƙai. Abin da ya fara a matsayin aiki, ya koma laifi da soyayya? Soyayya? Ta yi dariyan takaici. Wato, bayan ka cusa ni cikin yunƙurin siyasa, kisa da ƙarya, sai ka zo yanzu ka ce min soyayya? Ya kalli titi. Na tafi da kaset ɗin mahaifinki shekaru 2 da suka wuce. Na goge dukkanin wani shaidar da take dangantaka da shi. Na ɓoye gaskiya daga DSS domin ina son ki zauna lafiya. Idan kana so na, me yasa ka sa aka bibiye ni? Me yasa ka ɓoye min gaskiya? Fahad ya ɗauki lokaci kafin ya amsa. Domin akwai wani abu mafi haɗari da ke kan hanya. Abin da ke cikin wannan kaset ɗin ya fi dukkaninmu haɗari. Ya shafi mutane da ke da iko fiye da gwamnati. Na shiga na ci, na ɗanɗana, amma a lokacin da na san za a kashe ki don a rufe bakinki, sai na juyo baya, amma har yanzu suna son su gama da ke. Tafiya ta yi nisa sai suka isa wani tsohon gida a kan tudu, bayan wani ƙaramin ƙauye da ake kira Tsumma. Gidan na da ginin dutse, da katanga mai ƙarfi. A nan Fahad ke ɓoye kansa. Za ki zauna nan na kwana 3, in ji Fahad. Bari mu gama da wannan kafin mu yanke hukunci. Amma lokacin da ta shiga ɗaki, ta tarar da wani abu da ya kaɗa ta, ya girgiza mata zuciya. Hoton mahaifinta tare da Fahad. Tana kallon hoton cikin kaɗuwa. Sai ta gane mahaifinta da Fahad sun taɓa haɗuwa, kuma cikin wata alamar girmamawa. Da ta taɓa gani Fahad na kallon mahaifinta a cikin hoton, kamar wani wanda yake daraja shi fiye da komai. Ta dawo waje da sauri. Ka taɓa haɗuwa da mahaifi? Fahad ya kalli ƙasa. Shi ne mutumin da ya ceci rayuwata shekaru 10 da suka wuce. Shi ya bani damar karatu. Shi ya biya min kuɗin makaranta lokacin da babu kowa a gare ni. Sai hawaye suka fara zuba daga idon Raliya. To me yasa baka gaya min ba? Domin da na faɗa miki, ba za ki yarda da ni ba. Kuma da DSS sun san da haka, za su san ke kike da damar isar da gaskiyar da za ta rushe dukkan tsarinsu. Sai ya miƙe, ya isa wata leda, ya zaro kaset, ga abin da ya janyo komai. Amma kafin ya kai kaset ɗin gare ta, an ji ƙarar bindiga daga waje. Sai wani taga cikin tagogin ya fashe. Wata ƙaramar na'ura mai juyawa ta shigo tana